Karo na farko da wannan jaruma ta janyo makanta zagi da cece-kuce a masana'antar Kannywood da arewaci ma har da kudanci, wanda a kawo a yanzu har yanzu duk inda ka nufa wannan labari shi ke trending a social media baki ɗaya, wanda jaruma ta yi ta sanin sake hotunan. To masu sauraron mu, zan so ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaran Kannywood. Zan so idan yau ne farkon zuwan ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai farin jini har kullum a koda shi, ku daure ku dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙarar sanarwa. Ta haka ne kadai za ku iya samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, ka daure ka danna alamar like da comment da share domin jin ra'ayoyinku akan wannan abu da ya faru da wannan jaruma. To masu sauraron mu, kafin mu shiga ainihin cikin shirin, ba mu taɓa ɗan tsokaci akan wannan jaruma ta wadda ke zuwa ƙasashe daban-daban, wadda ba kowa ba ce Rahama Sadau. To masu sauraron mu, shekara 2 da ta wuce ta yi saki wasu hotuna wanda baki ɗaya arewacin Najeriya ya ɗauka, wanda kawo a yanzu daga bisani aka samu aka sasanta akan waɗannan hotuna da wannan jaruma ta saki wadda ba kowa ba ce Rahama Sadau, ina ta bayyana tsaraicin jikinta. Turƙashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rahama Sadau fitacce jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda a halin yanzu ma tun da ta riga ta bar masana'antar shirya fina-finai ta masana'antar Kannywood, inda ta koma ƙasashen Turawa da zama. To masu sauraron mu, duba da la'akari akan wannan fitacciya shahararriya wato Rahama Sadau, ta daɗe rabanta da Kannywood, ta jima sosai. To masu sauraron mu, kamar yadda abin da ya faru ita ma wannan jaruma abin da ya faru ita kenan, wadda ba kowa face Maimuna Abubakar, wadda ku sani da Momi Gombe. Har kullum a kodayaushe da inda ka nufa abin da ke trending a social media waɗannan hotuna ne a kafofin sada zumunta, wanda da inda ka nufa za ka ga su ake yaɗo maka, wanda a halin yanzu su kaɗai ake maganar su. To masu sauraron mu, jarumar a kullum a kodayaushe kullum ƙara fidda hotuna take yi. A kodayaushe fitacciya shahararriya wadda ba kowa face Momi Gombe, kullum tana ƙara fidda sababbin hotunanta. To kwatsam wannan abu kuma ya sake faruwa. Turƙashi. To masu sauraron me za ku iya cewa akan waɗannan hotuna da wannan fitacciya da shahararriya ta saki? Har kullum a kodayaushe wannan tasha ta mai albarka mai farin jini tana kawo muku ingantattun shirye-shirye. Sai mu tattara ingantaccen labari sannan muke ɗora muku akan wannan tasha ta mai suna Hausa Birar har kullum a kodayaushe. Zan so idan wannan bidiyo ya burge ka, daure ka danna wani alamar like da subscribe da comment domin jin ra'ayinku baki ɗaya akan wannan taccen al'amari da ya fita da wannan jaruma wadda ba kowa face Maimuna Abubakar, wadda ku sani da Momi Gombe. Na san ba kowa santa da sunanta na gaskiya ba. To masu sauraron mu, duka a yau muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, sai kuma mu haɗa a bidiyo na gaba. Amma ku ajiye mun ra'ayoyinku da comment ɗinku baki ɗaya akan wannan a ƙasan wannan comment kan wannan bidiyo da muke kai. Muna godiya sosai masu mu haɗa a lokaci na gaba.